Najib, shayen ka jefa yau? Yi shiru anti kar su ji ki, tare muke da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ajirni fi musibati wa aqlibni khayran minha. Ma lillahi wa ya kai haka. My baby is here. Ya haƙuri ne, wallahi gusulu ne ya hana ni zuwa da wuri. Tun da kin zaya magana ta ƙare. Kin san fanni kuka ɗan baki laifi a wajena. Na sani baby. Me mutumin yake ne naga har yanzu bai tafi gida ba. Anan zai kwana. In ji ubanwa, gida za ni. Haba da ya kake min haka? Ke fa kin fi kowa sanin abin da nake fama da shi a gida, masalolin da nake fuskanta. Kuma sai ki ce na kwana? Ni fa ban taɓa ganin wanda yake tsoron kishiyar mahaifiyarsa ba. Ba za ki gane ba Nina. Ni fa ba kishiyar mahaifiyana nake tsoro ba. Mahaifinan nake jin tsoro. Ita kuma ta isa yin ji tsoronta. Kinga lokaci ma yi, ba na wuce sai da safe. To sai da safe ko? Normal dai guy. Ba damuwa. Mai magana. Yawa sai tomorrow. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Na lalace. Na kwana anti. Lafiya lau. Anti ki haƙuri ki rufa min asiri. Kada ki gaya wa baba. Najib me na gaya maka nan? Ka roƙi na rufa maka asiri. Anti ki haƙuri dan Allah. Wannan ya zama last time ba zan sake yi ba. Ki rufa min asiri dan Allah kada ki gaya wa abba. Wallahi baka isa ba Najib. Tun da dai baka jin magana an gaya maka magana ta bayan kunnen ka take wucewa. Wannan karan sai na gaya wa mahaifinka. Sai ya ɗora ka akan hanyar Allah da manzansa. Anti ki rufa min asiri. Maraya ne ni. Dan Allah kada ki gaya wa baba. Ba zan sake yi ba. Hawainiya ne kai, karewar maraici. Kana tunanin yanzu idan mahaifiyarka ce take raye da tuni hawan jini bai kama ta ba? To wallahi ka daina bata bakinka. Na rantse da girman Allah wannan karan sai na gaya wa mahaifinka. Anti dan Allah ki haƙuri ki rufa min asiri. Kada ki gaya wa abba. What are you doing in the school? No. Kabin kunya wallahi. Ina biya ma kuɗin makarantar over 200,000. Sannan in ɗauko mai lesson a wata in biya shi salary 50,000. Amma ka zo jaraba ka zo min na 20. Kuma you are telling me why you are sorry? You are a capital fool.
I will teach you a lesson. Sorry, Dad. Sergeant Bala. Yes, sir. I want you to deal with this boy. Idan kuka kame shi, wallahi cike shi bai laushi ba, ku na ku zai laushi kuma kulle ku a gadron. Ɗauke shi ku tafi. Ka zo mu tafi. Haba Alhaji. No, kake ba hakuri. Magana ke ba hakuri man bai taso ba. Dama na suke shi ba ta wannan yaran, in ba na gari. 200,000 wasa ne? Ya zo min na 20? Na 20 fa. Kuma wai, I'm sorry, Daddy. I can't take this nonsense. I cannot take this shit. Good. Ka iya koma bakin aikinka. Yes, sir. Ya yi kyau. Gobe ka kuma. Da Allah gobe ka kuma. A sake yin jaraba ka zo na 20. Zama abin da ya fi haka. Ina so na yi proud da ɗana cewa ɗana daban yake is a gifted from God. Ba zan sama manka da baka paracetamol ka sha. Kai? Guys, wallahi akwai matsala. Definitely tun da na ganka a wannan lokacin, na san akwai matsala. Me ya faru? Jiya bayan na taso daga nan waje na tafi gida. To, na shiga a maye na je na tawa anti na kwaba. To, da safe na tashi na ba ta haƙuri ta ce dole sai ta ga abba. Ban san ya zan yi ba. Sai da na ce kar ka tafi. Saboda abin kake. Ka ce kai sai ka tafi. Gashi nan ka je kai musu kwaba. Ka zo kuma kana da ka sani a nan wurin. Dama ka sani baka tafi ba ka ɗauki shawarar ta. To a halin yanzu ta sanar da shi ko bata sanar da shi ba? Bata sanar da shi ba. Ka san abba yana Abuja. Well, ina tunanin akwai hanya guda ɗaya. Da iya escaping wannan abu. Amma sai dai kuma wannan hanyar zai iya sakawa a jefa antin a cikin matsala. Kana ganin ba matsala? Ko mun wahalanta in dai ba za a gaya wa mahaifina ba. A yi koyi. Okay. Plan number 1. Fara kiran likitan da yake kula da lafiyar gidanku. Yanzu. Ka ce muna buƙatar sai zo yanzu. Likita kuma? Kakku damu. Ba za ku gane ba. Idan ya zo, za ku san me asalin plan ɗin. Me zai mana kuma? Ba ka damu kai ma. Kira shi. Ka ce me yanzu. Hello, doctor. Ina buƙatar ka a hotel na Pine Time yanzu da Allah. Ojin da Allah yanzu. Ok. Gashi nan yana zuwa. Lafiya ka kira ni? Na yi tunanin idan na zo zan same ka a kwance baka da lafiya. Amma me dalilin kirana? Najib. Na'am. Za a iya samun 2 miliyan a cikin hannunka? Ware kuwa akwai. Ya ba za ka tura wannan likitan. Kai, ku dakata. Kuɗin menene za a tura? Kai ka damu. Yana tura maka? Zan ma cikakken bayani. Ni ba abokin wasan ku bane. In kuka ce za ku yi wasa da ni, zan ɓata muku rai.
Da gaske ne fa? 2 miliyan ɗin nan na me? Likita, matuƙar za ka mana abin da muke so, wannan 2 miliyan ɗin mallakin ka ci. Amma me kuke so a muku? Abin da muke buƙata da kai shine goben Allah ya kai mu. Za mu kawo Najib asibiti ranga-ranga yana fama da ciwon ciki. Da zarar ya zo, muna so ka kira alajinsu, ka faɗa masa an samu ya guba a cikin abincinsa. Ita ya ci, shi yasa ke fama da ciwon ciki. Muna so kallon ciwon last abincin da ya ci ne ya ci wannan guba. Amma me yasa kuke so a yi haka? Kakka wanda mu likita ba sai ka sani ba. Kawai ina da tabbacin ba za mu taɓa jefa ka a cikin matsala ba. Shikenan, ba damuwa. Allah nuna mana gobe. A gode. Wai kai da Allah tun ɗazu nake tambayan ka kuma ka yi shiru ka bar ni kamar mahaukaci. Kana jina? Ina jin ka. Yanzu ɗauki waya ka kira aikin gidanku ka ce ta zo muna buƙatar ganin ta. Ni fa wallahi ba zan kira ta ba in dai baka gaya mun me kake shiryawa ba. Na gaya ma ba zan kira ta ba. Najib wayan tambaye ka. Wai escape kake sanyi kuma so kake ka cigaba da zama a halin da kake ciki a yanzu. Escape shine burina. Tunda escape kake so ko dauki ya ka kira ta. To shikenan babu masala. Ranka ya daɗe. Ki zo fantam ki same ni yanzu ko me kike yi ki bari ki zo. Ranka ya daɗe me kuma za a yi oda? Idan kika zo za ki san me za a yi. Kuma kada ki sake ki gaya wa kowa idan kin gaya wani wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. To. Ga ta nan ta zo me za ta yi? Yau 'yan mata. Na ce yau kwanan ki nawa baki je ƙauyen ku kin duba iyayen ki fa. Gaskiya na kwana biyu. Wace? Saki san wani abu da zai? Kina da ofe ko wani account? Ina da shi. Yawa ya gari. Yi maza tura aboki zai tura maki naira 100,000 amma ki sa abin da muke so da ke? Simple and easy. Muna so ki kira Hajiya. Ki faɗa mata cewar gobe da sassafe za ki tafi ƙauyenku mahaifinki ba shi da lafiya. Ki tabbatar da cewar dai ba ki gida kawai abin da muke bukata ki mana kira. Zan gaya mata. Adda ta ce ta kira wani ta gaya min a waya. Na gode ranka ya daɗe. Good girl. Haka nake son ji. Kin ga za ki ba mu gudunmawa ce kamata kenan. Bro, yi masa karɓa kan ɗinta tura mata 100,000. Ba ni ofe. Ta tura. Na gode ranka ya daɗe. Na gode. Guy, wannan ikarin plan kake shiryawa. Yanzu abu na gaba da za mu shi ne tattara ka koma gida. In koma gida kuma? Mana ka koma gida. Babe ka je kawai. Tunda ya ce ka je. Maybe akwai wani kyakkyawan shiri da yake so ya maka ba zata da shi. To shikenan babu matsala. Allah ya sade wannan shirin da ya yi aiki. Sai ka je ka kaya jefa ni a ruwa. Kakka da mu. Zan faɗa ma next move ɗinmu da zarar ka koma gida. Najib ne an kawo sa gadan-gadan ba shi da lafiya rai a hannun Allah. What? To ina tunani dai kamar cikin abincin da ya ci kamar da guba a ciki. Guba. Wa ba shi guba? A ina ya ci? Okay, shi kenan. Na ya calm down. Kuna tare? Sa waya a hasfree. Hello? Najib, how do you feel? My son, I knocked Tuba. No. Don't tell me.
Jamila. Okay, shikenan. Relax, calm down. Inshallah, first in the morning za ka gani. Okay? Zan shigo Kano. Thank you. Allah ya sauke. Jamila. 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 Na'am Alhaji. Come here. Jamila. Me miki zaki ba shi guba? Ki ba ɗana guba. Ban ba shi guba ba. Ƙarya na miki? Ban ba shi guba ba Alhaji. Ba na faɗa. Haka kawai. Duk soyayyar da take tsakanina da Danjib, in rasa me zan sai in ba shi guba? Ok, kina mu musu ko? Gauta. Ban ba shi guba ba Alhaji. Wuce. Muguwa. Malam nawa ne cajin POS ɗinka? Huɗari kika ce ko? Eh. Dubu ɗaya ne. Okay. Ka yi haƙuri man cewa ne. Ok, to shi ke. Kai ba. Alo? Ya za ku mun haka? Ku jira ni gani nan ina zuwa, gani nan ku tsaya gani nan ina zuwa. Eh. Me kike yanzu baki bacci ba? Wallahi kai nake jira ka san ai ba zan iya bacci ba tare da ka zo ba. Ni bacci nake ji sosai. Oya, jafulan ki kwanta. Dan ni ba na zan iya ƙara minti ɗaya a duniyar nan. Ina mugun bacci nake ji ina son dan sarara. Allah sarki ta kwanta. Baby, I love you. Kai bacci? I love you, baby. I love you so much. Mayaudarin banza mayaudarin wofi. Ba kai ka ce juninka mai yaudara ba ne? Uban kowa ya huta. Kaga ka rage zunubai. In ina da tabbacin ban da zunubi. Ba zan yi nadama ba daidai kenan na aikata. Babe, ashe haka ɗanka yake da zafi? Kawai daga an faɗa mishi abu ba yanke hukunci kawai shi kawai dai? Shi dad na idan kin gaya mar abu, in dai har ya tabbata. To in dai ya saya akan maganar, babu wanda ya sai canja shi akan kalmarsa. Gaskiya, haka nake son da kai. Wallahi sosai fa. Bara ina ɗan jin zafi?
Bari jin dan wasa. Ok ba masana sai kin fito. Hello? Ya ne zi? Ba za ki gane ba zi. A'a ba haka ba ne zi. Ke, baki da hankali ne zaki fasa min waya? Ba ni da hankalin. Ka isa ka kula wata ka kula ni? Eh? Sai dai ka tsaya da ni kaɗai wallahi kuma sai dai ka duk abin da za ka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nina. Nina, inna lillahi. Nina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ta mutu. Ya shiga uku. Nina. Yau Asabar ɗaya ga watan Janairu misalin karfe 6 hukumar 'yan sanda ta cika 'yan gidan babban soja ne janar Murtala Anthony daidai lokacin da yake kokarin tserewa daga wutar da Panikin bayan ya kashe ɗayan suke yawan zuwa su tsaye tare. Azin. Hello? Shi yasa na kira ka na gani. Shikenan. Maza a shirya. Ni maganin fitowa. Okay. Inna lillahi wa inna ilaihi.